Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin wa ba'd. Assalamu alaikum. Masu waɗannan matsaloli da zan ambata kamar haka sai ku saurara, wannan bidiyon naku ne. Masu matsalar ƙaiƙayin ido, masu matsalar ƙaiƙayin kunne, masu matsalar ƙaiƙayin kai, masu matsalar ƙaiƙayi na dadashi ko kuma jini ya rika fita daga ka zo ka yi brush sai ka ga jini yana fita. So waɗannan matsaloli da na ambata naku ne. Ƙaiƙayin ido, ƙaiƙayin kunne, ƙaiƙayin kai, ƙaiƙayi na dadashi ko fitar jini, ko kuma lokacin da ka yi wanka ko kika yi wanka sai jikinki ya rika ƙaiƙayi. Wata kuma idan wani kuma idan ya yi wankan ba ƙaiƙayi zai ji ba, sai dai ka ga wasu ƙananan ƙuraje suna feso maka a cikin jiki, ko kuma jikinka ya rika zafi ta ciki yadda idan aka taɓa haka ba za a ji zafin ba, amma kai kana jin zafin a ciki. To sai ka saurara da kyau, sai ki saurara da kyau, bidiyon domin ku za a yi, ku saurara, ku je ku haɗa ku yi amfani da shi fi sabilillahi. Ku tsaya ku saurara ku ji abin da na faɗa, ba wai ku kira kuma ku ce wai ya za a yi ba, a'a wannan ana yi ne domin ku. Abubuwa ne kamar haka za a samu. Na farko za a samu citta ko garin citta. Na biyu za a samu kanunfari ko garin kanunfari. Na uku za a samu kimba ko garin kimba. Na hudu za a samu kajiji ko garin kajiji. Waɗannan abubuwa su za a samu daidai gwargwadon yadda ka samu, sai a haɗa su guri ɗaya. Kowanne ɗin da na ambata kwantitin shi za a samu. Kamar misali, citta za a samu cokali ɗaya babba, kimba za a samu cokali ɗaya babba, kanunfari za a samu cokali ɗaya babba, kajiji za a samu cokali ɗaya babba, sai a haɗa su. So aka haɗa su aka yamutsa, kullum da safe sai a rika ɗiban ƙaramin cokali sai a tafasa shi kamar yadda ake tafasa shayi. In an tafasa shi ya dahu sai a tace, sai a sa zuma cokali biyu babba. Kai wannan kai wata ɗaya ko ki wata ɗaya kina yi, in Allah ya yarda sai kin kira mu kin mana addu'a, ko baki kira mu ba duk inda kake sai ka ɗaga hannu kai mana addu'a akan wannan matsala da na ambata muku. Allah ubangiji ya sa mu dace, Allah kuma ya warkar da mu.